بعد من نزل لا أبدا إن شاء الله Imam zakzaki bai kira mun amsa maka ai hatamin nazilla abadan insha Allah Imam zakzaki bai kira mun amsa maka ai hatamin nazilla abadan insha Allah Abarko da sunan Rabbi Ubangijin zakzaki Ka saitan da kallam rakar in yi sanyin jiki Sannan duk wuya mu tsaya a mataimakan zakzaki Ai hatamin nazilla abadan insha Allah Ai hatamin nazilla abadan insha Allah Zakzaki bai kira mun amsa maka ai hatamin nazilla abadan insha Allah Ilahi salati gum Muhammad al-Mustafa ka sa ahlihi makusantan da al-Mustafa jinin sayyidi al-Fatima ummu shurafa Sanan duk wuya ku ne matsayar mu insha Allah Sanan duk wuya ku ne matsayar mu insha Allah Da shakka muna ita kuma ni baza na manta ku ba Gwagwar maya kunyi a sandar jan gidan shugaba Kuce biyayyar mu ga Rabbi da annabi ja gaba Akan hakan ku tsaya kyam kyam ba ku daukar zilla Akan hakan ku tsaya kyam kyam ba ku daukar zilla Imam zakzaki bai kira mun amsa maka Hatamin nazilla abadan insha Allah A Najeriya da akwai abban mu mai ji da mu Shine ya zamo jagora kana jigo ga mu Kira yayi azo a bi Rabbi da da shugaban mu Labbaika mun amsa ba canji insha Allah Labbaika mun amsa ba canji insha Allah Ina matasa mutuno da kiran Imam Hussein Sannan kar mu manta da jarumtar sahabban Hussein Kira yayi su amsa labbaika Imam Hussein Labbaika su fada abadan ai hatamin nazilla Labbaika su fada abadan ai hatamin nazilla Imam zakzaki bai kira mun amsa maka ai hatamin nazilla abadan insha Allah Da samu karatuno jarumtar abul fadal Sannan mustuno da irin fadakewar abul fadal Ya bayar da rai ga Imam Hussein abul fadal Bai juya ba yayi shahada dan yan tadinillah Bai juya
sahaban Hussein ba su juya ba a can Karbala. Anan si shahada sun jure ma dukkan bala. Su sun cika alkawari mutuna a can Karbala. Imam zakzaki mu ma mun bi ka insha Allah. Imam zakzaki mu ma mun bi ka insha Allah. Imam zakzaki bai kiramun an sa maka. Ai hatamin nazilla abadan insha Allah. Imam zakzaki kai kiramun an sa maka. Kamar yadda mataimaka ga Hussein su mai maka. Sun bayar da rai fansa domin tunin mai maka. Akan zakzaki mu ma hay hatamin nazilla. Akan zakzaki mu ma hay hatamin nazilla. Ilahi ka kare Imam Ali zakzaki tukuya. Ka yarje mu zama ansaril zakzaki tukuya. Ka ba mu dama a gare shi mu zama mai kariya. Mu zanto kamar rundunar Abul Fadal ya Allah. Mu zanto kamar rundunar Abul Fadal ya Allah. Imam zakzaki bai kiramun an sa maka.